kankanan ajali wani sa'in ya zama ajali. Ke nake so ki min uzuri, kada ki bar zuciya garari. So da daɗi kamar sukari, so yana sa ka sauya gari, wani ya ce an yi masiri. Masoyiya ta ki min uzuri, bar biyu mai yin siri, ran biki na mu mai guduri. Soyayya na da daɗi wani sa'in ba daɗi, na yi takun faɗi farkon so yau ba daɗi. Na soki hakan na baki guri a cikin rai mai faɗi, kin bar na kan na rasa me zan share yi min daɗi. Ba na shakka ka so mai son ka walla akwai daɗi, hannu ɗaya bai ɗaukar jin kakar mai ba daɗi. Ita soyayya ka so mai son ka ta fi zuma daɗi, hakanan maganan na Hausawa masana suka ce so daɗi. Ban karya hakan amma yau so yi mini ba daɗi, kin bar na kan na rasa me zan share yi min daɗi. Ta zubar da hawayina, mene maki ne kan wata mai share hawayina. Mai farar aniya idan kika bar ne na zan sa raina, in kin yarji min ko wata ba raina san ni suna. Baiwar Allah fara da farin ki da son ki cikin raina, ni son ki nake a zuciya ta da son ki nake kwana. Ko za a daka na kan ki ba zan daina kalamai ba, gaskiya ni ba zan dina bayanai ba.